صوت صفير البلبل هيج قلبي الثمل الماء والزهر مع مزار لحظ المقل وأنت يا سيدنا مشاهدينا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا معنا في حلقة 24 من سلسلة حلقات دروس اللغة العربية لغير الناطقين بها، حيث بدأنا فيه في الدرس أو في الحلقة 23 دخلنا فيه في الدرس 13، فبينا بأن الدرس 13 أن المؤلف يعلم الطالب ويعلم الدارس استعمال هؤلاء كاسم إشارة لجماعة من الذكور، وقد أورد المحادثة التي جرت بين بعض الطلبة وترجمنا ذلك وفهمنا ذلك، وإن شاء الله الآن نخوض في التمارين مباشرة. فالتمرين الأول يقول: حول المبتدأ في كل من الجمل الآتية إلى جمع. cewa wannan darasin ko zagayo wannan na 24 malam ya tattauna a darasi na 23 akan shiga cikin darasi na 13 kai tsaye, a inda muka tattauna game da cewa malam ya kawo mana yadda ake amfani da ha'ula'i wajen nuni zuwa ga gungun jama'a na maza waɗanda suke a kusa, waɗanda suka cika sharɗan nan da ake bukata na ismul al-ishara, su zama a kusa suke, su zama sun kai adadin jam'i 3 abin da ya sama, sannan kuma su zama a mazaje ne, ko da dai ana amfani da shi ga mata, amma dai mu kai ga inda za a yi bayaninsa akan cewa ana amfani da shi ga mata ba. To wannan tamrin na farko ce: hawil al-mubtada fi kulli min al-jumal al-atiya ila jam'in kama huwa muwaddah fi al-misal. Misal: hadha talibun, haula'i tullabun. kaga hadha talibun nan gurin shi kadai ne, shi sa sai aka amfani da ismul ishara da ya dace da shi hadha. nan kuma tullabun dalibai ne da nawa da yawa, shi sa sai aka musu amfani da abin da shi zai ce haula'i tullabun, waɗannan ɗalibai ne. So haka hadha tajirun, ha'ula'i tujjarun, kaga ka muka shi a cikin bracket. hujjajun, rijalun, kibarun, sigharun, qisarun, tiwalun, auladun, abna'un, a'mamun, shuyukhun, duk waɗannan jam'i ne na waɗannan abubuwan da suka zo. tajirun kenan tujjarun, hajjun hujjajun, rajulun rijalun, kabirun kibarun, saghirun sigharun, qasirun qisarun, tawilun tiwalun, waladun auladun, ibnun sai zama abna'un, ammun a'mamun, shaykhun sai zama shuyukhun. to wannan yana so ka mai da shi zuwa abin nan, inda ka ce hadha ammun, wannan ammi ne, dan uwan mahaifi ne, sai ta mai da shi jami'i sai haula'i a'mamun. haka na ka ce hadha shaykhun sai ce haula'i shuyukhun. har dai zuwa kusan tamrinin suna da yawa, mutum zai iya gwadawa shi a karan kansa, tunda ana so ne kai ma ka iya kai jarraba da kanka wajen amfani da shi, har zuwa na 25. hadha muslimun muslimun da kenan, hadha muslimun haula'i muslimun. to sai tafi tamrini na biyu, shi ma yace hawd al-mubtada allati al-mufradat allati tataha khat ila jumu'in kama huwa muwaddah fi al-mithal. shi ma dai ya kawo wasu jumloli, wasu sentences ga magan da ya ce man, ya buga misali da shi: man hadha ar-rajulu, wane ne wannan mutumin? ya ba kansa amsa ce huwa hajjun, shi alhaji ne, ya zo mai aikin hajji ne. za mu da shi jami sa ce man haula'i ar-rijalu, suwaye waɗannan mutanen? hum hujjajun, su alazai ne. to sai ka maka wannan matsayin misali, sai ce to ya kawo maka abin nan: man hadha talibu, min aina hadha talibu, daga ina wannan ɗalibin yake? huwa min al-hind. sai ka ce min aina haula'i tullab, hum min al-hind. dama kuma ya koyar da kai yadda za ka yi amfani da duk galibin kalmomin da ya kawo. talibun kaga tullabun, tajirun tujjarun. aina at-tajirul kabir huwa fi suq, aina tujjarul kibar hum fi suq. haka zaka iya ka gwada kai ma ka amfani da shi. aina al-mudarrisul jadid huwa inda al-mudir, ka ce aina al-mudarrisuna al-jududu hum inda al-mudiri.
aina talibul jadidu ahuwa fil fasli, aina tullabul jududu ahum fil fasli, da dai sauran abubuwa da yake a nan gurin kamar da muke gani. A dai takaice zaka iya ka gwada kai ma kanka kai applying kai amfani da shi ya zanto ka cimma abin da ake so a kai gare shi. To sai tadribi na kusan gaba, amma dai mu gane cewa wannan tadribin dai ya daɗa wayar maka da kai, daɗa fito maka da abin fili yadda zaka ka mayar da ismul isharan hadha ya koma ga gungun jama'a ya zama ha'ula'i. To shi kuma wannan tamrinin duk dai kusan dai batankwacin irin wancan ne, amma yana da alaka da abin da ya danganci kamar mudafun da mudaf ilaihi, cewa yakan zama suna na zahiri yakan iya zama damiri, kamar yadda zamu zo mu bayani insha Allah ta'ala. Duba da yanayin lokaci a nan gurin zamu dakata a halkan mu ta 24, sai kuma 25 insha Allah zamu ci gaba da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. نتوقف بهذا وبهذا قضية الكفاية والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الماء والزهر مع مزار لحظ المقل، وأنت يا سيد لي وسيدي ومولى لي، فكم تيمني غزيل عقيقلي، قطفته بوجنة من لثم ورد الخجل.